Shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'dahu wa ba'd. Masu kallon mu barkamu da zuwa wannan shiri rana ta 27 ga watan Ramadan, rana mai albarka. Wannan shiri namu na lafiyar mai azumi wanda Africa TV3 suke kawo mana tun farkon wannan watan. Muna bayani akan shawarwari da watakila waɗansu yanayin cututtuka waɗanda suke kawo matsala ko kuma fa'ida duk biyun da ga mai azumi. To yau zan yi tunatarwa ne akan mahimmancin shan ruwa wadatacce a mai azumi. Mun yi magana a baya amma saboda mahimmancinsa zan ƙara bayani. Yanzu an yi kwana 26 ana azumi, watakila mun yi maganar cewa dama akwai sanso wanda yake sa mutum ya ji kishirwa. Idan shekaru suka tafi mutum yakan manta bai sha ruwa ba. To yanzu tasiri zai abin da rashin shan ruwa zai tasiri tun da an daɗe wannan sati na 4 kenan yanzu muke ciki ana yin wannan azumi. To shi ruwa kamar yadda muka yi magana fa'idarsa a jikin ɗan adam, kashi 80 daga cikin 100 na ruwan da jinin da yake jikin ɗan adam ruwa ne kawai. Idan ya zama na cewa ko yaya ruwan nan bai wadatu ba zai kawo matsala. To amfanin shi mun riga mun yi ta bayani. Na farko mun ce duk abin da jini yake zagaya a jiki ya kai sinadarin da zai amfanar da jiki a yanayin jini yake kai shi idan ya surku bai kauri ba. Idan jini ya kauri wanda kuma ruwa ne ke sirka jinin ya zama ya kauri, to za a samu matsala in bai kai haka ba. Matsaloli da za su gama da cewa za a iya samun matsala ta stroke, za a iya samun matsala ta ciwon zuciya, za a iya samun matsala ta koda, za a iya samun matsala ta waɗansu abubuwa da yawa wanda za su zama sanadiyar rashin ruwa a jiki ɗin ne. Wannan kenan. Na biyu mun yi maganar cewa ruwa akan fidda datti daga jikin mutum ta hanyar fitsari, ta hanyar ruwa. To idan ana fidda datti ta hanyar fitsari ya kamata sai an samu excess kenan. Misali da zan bada a nan misali shine kowa gidansa yana da kwata. Kwatan nan irin ta kofar gida da ake yin ta cikar da datti tana ta wari da sauransu. Amma idan ya zama na cewa an kyara ruwan sama sau ɗaya aka zo aka ƙara kwara sau biyu, in ya fito ma shi ma har sha'awa za ta bashi, gare ruwa na ta bi. To jikin mutum haka yake, da inda zai azufin da wani datti ya kamata a ce ruwa ya wadata a gurin. In ruwa bai wadata ba za a samu matsala. To wannan kenan. Sai na uku mun yi maganar amfanin ruwa a wajen markaɗa abinci a cikin jikin ɗan adam. Mun yi maganar cewa shi ruwa a jikin mutum kamar mai markaɗan koko ne. Duk wanda ya je gurin matar da take markaɗan ƙullun koko za a ga bokitai ruwa a zagaye da ita, ana zuba ƙullun nan ana kwara ruwa kwano-kwano, saboda idan markaɗan in ƙullun nan bai shiga a ruwa ba, injinan da suke markaɗa ƙullun zai cije, haƙoran za su cije saboda abin ya shiga ba ruwa a jikinsa, saboda haka aiki zai tsaya cak. To wannan shine muhimmancin wannan. Sannan mun yi magana cewa ruwa yana da fa'ida wajen sarrafa abin da aka ce a ƙaramin hanji har zuwa ƙarshen shi zuwa babban hanji da kuma sai ya shiga babban hanji ne ake kwashe ragowar ruwa. Amma idan ba ruwa, abin da ake dattin da ake fitarwa zai zo ya bushe, ya zama ya tokare, ya ƙi tafiya, ya zo da ya zama larura da ciki ya kulle, a samu ciwon ciki da sauransu, mutum ya ta juyi sai an je asibiti. Har muka yi bayanin cewa idan mutum ya zama na cewa ya samu irin wannan toshewar hanji din inda bayan gida ya kamata ya fita ya kasa zuwa, farko zai fara da bayan gida kamar na raƙumi haka a bushe haka buge kamar na akuya. To idan ya zama na cewa an wuce nan ya kai level da aka toshe hanji ya toshe, to zai zama akwai matsala wanda sai an je asibiti. Akwai dabaran da ake yi, a dafa ruwa, a dafa sabulu a ciki, a zo ta dubura mutum a sa wani pipe a ɗura masa cikin babban hanji har ya je gurin da aka iya tokare dinnan, zai jika shi sai fito da shi fatata haka ya waje da shi. To ba yanda za a ce an so a je haka, wanda abu ne wanda mutum da ya kiyaye shan ruwa sosai, ya zama na cewa duk abin da ya ce zai bi shi da ruwa, to za a kare, za a kiyaye zuwa wannan gurin. To sannan mun yi maganan fa'idan ruwa a jiki, cewa idan mutum ya kai shekaru kamar 40 zuwa sama, to sanso da yake gwada maka cewa ka ci abinci ma kana jin kishirwa
shi ma yakan dushashe. To idan baka da abin da zai gwada maka cewa ka sha ruwa, ka zo baka sha ruwa ba, kuma akwai matsala. Duk abincin da zaka ci idan baka samu wadataccen ruwa ba, ai zaka ga jiki ba zai gamsu ba. Saboda haka ruwa yana da fa'ida kwarai da gaske. Sannan mun yi magana wannan irin nau'in ruwa. Idan mutum ya zama na cewa rashin lafiya ne ya kama shi, ba wai misali aka dan ba, ko kuma yana buƙatar ruwan da zai shiga jiki ya mishi aiki, ana buƙatar ruwa wanda yake da ɗan sinadarin gishiri-gishiri a cikinsa. Wanne ne mai sinadarin gishiri-gishiri? Simple, ai mun yi maganar cewa idan mutum ya ci abinci, duk abincin da ake dafawa akwai gishiri a ciki, ko akwai magi a ciki, ko akwai ɗan dai wani abu mai ɗanɗano a ciki. To wannan sinadari mai ɗanɗanon shi ne yakan sa wannan ruwan ya shiga jiki, ya cusa, ya shiga, ya je taimaki jiki. Idan babu wannan sinadarin ɗanɗanon a jiki, to kawai mutum ya sha ruwa ne zai je wuce, shiga fitsari, ya fita, ya tafi. Kamar irin ruwan da ake ƙara wa mace da ta zo haihuwa, na yi bayani akan wannan, kuma yanzu an nuna mana lokaci ya kawo jiki. Saboda haka za mu sa burki a nan, insha Allahu za mu ɗora gobe. Muna kan bitar abubuwan da muka riga muka yi ne dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.